bai kamata ba sam masu yi su daina, tunda akwai doka hawa in an fara sa ta bisa hanya da yawa ba su jin daɗi, bai da kyau. Ku bari kowa da hanyar shi, wani ya zaɓi ya zamboka, ku bar shi, hanyar shi ce. Wani san bai da ma religion aka ce ma ate, hanyar shi ce, ku bar shi. Wanda mu muka zaɓa mu yi da ita, wanda wani ya zaɓa mu bar shi bisa hanyar shi, haka ne liberté du culte. Kenan masu yin haka nan ku ce su daina, kuma zama ta zage-zage bai da kyau. In wani ya zage ku, ku bar shi. Mu kullum ana zage mu, har da ubannan mu sun ka mutu, amma muna nan. Har da wanda sun ka mutu an zaga. To, wanda ya zaga mu dai, mun bar shi da Allah. Kuma 'yan mutane kun bi suna ku bar su. In mutum ya zage ka kabbi shi wata za a yi. To mutane akwai hawaje da ciki masu neman kaɗai ƙasanmu ta wargaje ta bullace gaba ɗaya, sa'annan za su jin daɗi. To na waje ba su ba mu ba lahiya, tsakaninmu kuma muna ciji juna, ina za mu tafiya? Babu lahiya mana. To wannan abubuwa aka so a bari. Wanda ke gaba gare mu yana da nauyi, mu tsaya mu kama juna mu yi aiki mu tafi. Masu zage-zage Allah musu kiyamu ne da su komo su daina a taitaye, don shi mun ka tara kuma ku haɗa mu. Cikin masallaci kuna mutane suna waje muna ji yana da kyau, wanne ya kai mu hannun muna nan zaune lahiya, kar su gaji su ta yi, suna aza mutane hanya. Amma in akwai masu sake hanya ku maido su, ku ce su bari, saboda zaman lahiya yana da daɗi. Abun da hawa cikin ƙasashen nan iwon ga kawo shi, kowa bai son ganin wani bai yi. To wannan mun ka so mu haɗa muku, kuma da kun ka zo muna son ku ne bakunan gwamnati bisa kan hanyar wajen 'yan ƙasa, ku kenan tare da su, ku haɗa musu, kowa ya sa ruwan sanyi bisa zuciya, a zamana a bar zage-zage, a kama juna, a kama mu tahi mu gina ƙasarmu. Babu wanda zai zarwa da wajen gina ta. Nasaru sun zo sun kwashi abin da za su kwasha sun tafi. Yau mu annan ya kamata mu tsaya mu gina ƙasarmu. Babu wanda ke son yau ƙasar ga ta gyaru kamar mai ƙasa. Babu. Kenan mu kama mu gina ƙasarmu. In ta gyaru ta mu ce, in ta ɓaci ta mu ce. Mu ba mu inda in ta ɓaci mu yi gudu, ba mu zuwa ko ina. Muna nan.